bayan murna da farin ciki da shaida ma 'yan uwa da abokan arziki da Alpha Chess Borno ta yi akan cewa result ɗinta ya fito ba ta ɗauke da kowace irin ƙwayar cuta, da yanzu kuma ba abin da zai hana ta auren Al-Amin G-Fresh, to fa murna ta koma ciki. Domin kuwa Alpha da kanta ta fito ta kafa kyamara ta kuma shaida ma al'umma cewa angon ya ce ya fasa aurenta, maganar take ta Al-Amin G-Fresh ba zai aure ta ba. To ko menene abin ya kunsa? Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan dambarwar. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na mu subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tuna 'yan kwanakin da suka shuɗe an hangi Alpha Chess Borno da jarumin TikTok ɗin nan wato Al-Amin G-Fresh, inda suka yi fotuna suka kuma shaida ma duniya cewa za su yi aure. Ana jiranye da lokacin da za a ɗaura auren kenan, sai ga Al-Amin G-Fresh ya wallafa wata sanarwa kan cewa masu sayan anko su dakanta kasancewar ba su yi gwajin jini ba. To fa wannan ne ya cila sama Alpha Chess Borno, inda ta yi hijira ta zo nan garin Kano da kuma tafi asibitin wato aka yi mata gwajin jini tare da rakiyar wasu jarumai da kuma manyan 'yan TikTok, inda gwajin jinin nata ya tabbatar da lafiyarta kan cewa ita Alpha Chess Borno ba ta dauke da kowace irin kwayar cuta wadda za ta iya hana a yi aure, abin da ya mata farin ciki har ma da shan maganin mata kasancewar ta tabbatar cewa yanzu ita amarya ce. Bayan shiri da shaida ma 'yan uwa da abokan arziki aurenta da ta yi da Al-Amin G-Fresh, haɗi da shirye-shirye ciki ko har da shaye-shayen magungunan mata domin ƙarin wato gamsar da miji, wanda ya sa Alpha Chess Borno ta yi shiri ciki da waje kasancewar za ta yi aure, sai gashi kwatsam ta fito da wata sanarwa kan cewa wai Al-Amin G-Fresh ya fasa aurenta, inda ta shaida ma manema labarai cewa angon ma ya ce ya fasa auren. To koya kuka kalli wannan lamarin? Amma fa kawo yanzu shi Al-Amin G-Fresh bai yi test na cutar HIV ba, bai kuma bayyana ma duniya kamar yadda Alpha Chess Borno ta bayyana ma duniya ba. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na mu subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.